ya san zancen sa ba a garantawa sai kai uban wanda ba ku karshe a gaskiya da bai faɗa mana ba da babu ganewa ba za mu sinta da ba har bi ta kodewa ba mu san ina kiblar sallah da kamewa shiryar mu annabi ne kaiwa da komowa waye ya san Allah kai Rasulallah mu gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai awalan amri da na farkon farawa basirin da sirri da gaibi kamar da kiyani mai jan kallon Allah shi ne wanda ya ga Allah ya zace da Allah shugaban bayan Allah madinin da Allah mafakar fakewa garkuwa da farewa maganin masifa maganin bala'i maganin da za'i maganin da tayi daji mai dadadawa da mai yin da hali da hada jihar sama tasiri ya dade gidan mai janna sun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nutsuwa ki zama akin saki kin sawa na kira da dabi ƙara so gurin hutawa dai sallama ga wanda shi yake gyarawa ƙuratul aini kai kadai nake ganewa dubo shi can annabi Muhammad dubo shi can cikin sahabu na zantawa ya daga kai sahabu duk suna dukawa kai kwana gefe zuciya tana hangowa ga farar fata wadda rabu ke wankewa ga farjini jin sufar yana canjawa in ya gyara zama wani kyau yake sauyawa mai jina tuno ka ƙara wani kintsawa ya za ka yi gari ka inda yi hukulowa duba ne wanda in ya kalle ka da shi wane ido ya gane wanda ke duba shi farjinin shi ya wuce kai guri gunshi sai dai kurum dan uwa ba a gane shi mutum ne ba irin din halitta ba annabi Muhammad mutum ne ba irin din halitta ba kuken su ba rabbana bai iri na sama in yana ku ba a sanya komai a gaba shi kadai ne ba abin da bai ratsa ba hukuma bangaren kawai saurari alasa dai har a yanzu mun zama tare tafi duba ga wanda ke adansa da kore ga sahabbai kai fada a gefe wari ka yi shiru kai kudin kana dubawa wani abu ne shugaba yake tarbawa a sahabu ga su nan suna karbawa in ya taho gare ka in ya yi miƙowa ba ni labarin yadda za ka yi karɓewa haka hannu da baya ba ka yi bacewa in ya taho baya bar ka yi komawa rabo irin na daidaitawa shi rabansa baya tsallake miƙawa mai zina ya ka kalli tafin gaske tafin annabi Muhammad mai zina ya ka kalli tafin gaske wani hannu santali na Allah wanke kallon hannun ya ka ganshi in yayi miƙe mai saurare bacci kake kofarki tuna fuskar yana baka yana darawa da burbushi da hannuwa yana nemowa mai saurare yanzu kai nake hangowa na ga mai karba na gano mai badawa mai karba ya ga wanda ke bayarwa na ga mai karba na gano mai badawa mai karba ya ga wanda ke bayarwa taskar Allah wanda babu mai kullewa mai karba ya ga wanda ke gaba igiyar Allah wanda babu mai tsayawa mai karba ya ga wanda ke bayarwa hanyar Allah wanda babu mai mai karba ya ga wanda ke shugaba kira shi yana badi Hausa mai karba ya ga wanda ke bayarwa tambari fitar algaita tambari fitar algaita tambari fitar algaita sai gidan sarki na taho ina ta sarewa har da kakaki shugaba nake wa kirari mai gidan sauki sai da kai ake hutawa gaskiya kai